Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu koya muku yadda za ka saurari kiran wani idan an kira shi a wayarsa. Wannan kira zai shigo directly wayarka ne maimakon ya shiga kiran wancan wanda aka kira. Misali, budurwarka ce kake so ka saurari kiranta, ko matarka ce ko kuma 'ya'yanka ne kake so ka saurari kiran wayarsu me yake gudana. Akwai hanyoyi guda biyu da za mu yi amfani da su wajen nuna muku yadda ake yin wannan abu, amma muna roƙonku da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Yauwa, hanya ta farko ita ce za ka shiga nan gurin da kake shiga ka daddanna lambobi, sai ka tafi can sama inda aka yi ɗige-ɗige ga su nan guda uku. A nan gurin idan ka danna su zai baka zaɓi kamar haka, gashi nan sai ka tafi ƙas ka danna inda aka sa settings. Idan ka shiga nan settings shi ma zai kawo ka nan, sai ka zo ka zaɓi na 4 kenan a nan gurin inda aka sa calling account, gashi kamar haka. Alal misali gashi nan wannan layuka na ne da suke kan wayata, misali ni kenan. To idan ba wayata bace kenan nake so ne wani, sai in zaɓi lambar da aka fi kiransa da shi, sai in yi call forwarding ɗin akan ta kenan, in saka lambar wayata a nan gurin. Alal misali sai in danna nan, gashi nan ya kawo mini fix dialing numbers, amma to tunda mu abin da muke so mu yi amfani da shi shine call forwarding, sai in danna wannan da aka sa call forwarding. Gashi nan yana lodi call forwarding ɗin. To yanzu abin da zan yi, tunda dama alal misali ba wayata bace, sai in shiga nan gurin, tunda yanzu kan ga a off yake, ina so in kunna call forwarding ɗin kenan. Zan shiga nan ne in saka lambar wayata da nake so kiran ya ringa shigowa wayata kenan, alal misali. Amma idan ka shigo nan maimakon ka sa 0s0 za ka saka lambar ka ne da plus kamar yadda code ɗin Najeriya yake, shine +234. Haka sai ka saka lambar wayarka. Yauwa, kamar haka kenan ni na saka lambar wayata. To yanzu idan ina so kiran ya shigo wayata directly, abin da zan yi nan zan dawo in danna turn on. Gashi nan yana updating ɗin settings kenan. Kiran yanzu kun gani gashi nan unexpected response from network error, amma za ku ga gurin ya koma ba zai dannu ba. To alal misali call forwarding ɗin ya shiga, sai lokacin da na ankara na cire shi. Sannan hanya ta biyu ita ce yadda za ka shiga ka danna code a lambar wayar mutumin da kake so kiransa idan an kira shi ya shigo wayarka. To shine za ka shiga ka danna ***21**, sai ka saka lambar wayarka kenan. Alal misali ka saka haka, kamar yadda nake saka lambar wayata kenan. Sai kuma a ƙarshe sai in danna 11#. Yanzu idan nayi haka again, lambar idan aka kira mai wannan wayar ba zai taɓa ganin kiran ba, ni ne zan ga kiran a wayata, gashi nan an kira ni. Yauwa, wannan ita ce hanya ta biyun. Sannan idan kana so ka gano shin an taɓa yi wa wayarka ne, wani yana bibiyar kiran da ake yi maka, sannan za ka gano ta haka. Sai ka danna *#21, sai ka da ka ƙara danna hash. Misali gashi nan za su nuno mana cewa an taɓa yi min a wayata ko ba a yi ma. Gashi nan sun ce ba a taɓa yi maka ba, no, not forwarded, not me, komai ma sun ce not forwarded. Sannan idan kana so kuma ka cire kanka idan an yi maka kenan, ko kuma wayar da ka yi wa kana so ka cire mutumin daga tsarin, sai ka danna #21#. Wannan insha Allahu shine yadda za ka cire mutum daga tsarin gabaki ɗaya, kiran sai ci gaba da zuwa wayarsa, sannan kai ma kuma ka cire lambar ka daga in an yi mata. Yauwa, mun gode, sai wani lokaci.